Me gida kayan miyan mu fi sun ƙare. Haba Lami, wannan wace iri rayuwa ce kike yi gami da almubazzaranci? Haba mai gida, kayan miyan nawa kake siya ne? Yau kwana 21 tun kalwan naira 70 da ka siya baka ƙara siyo mana ba kuma ka ce ana almubazzaranci da kaya? Haba Lami, ba a banza ba na ji miyar tana sunduma ƙanshi. Ashe kayan miyan da yawa wato ainihi kike baɗawa. A miyar mutum 5 dan an sa kalwa rabin kalwa har ka ce ana almubazaranci da kaya, ni ban ga abin almubazaranci. Kai Lami, amma kin kashe ni. Rabin kalwa bari ki ga wata dubara. Wato ainihi kin gani haka za ki riƙa yi domin mu samu daidaituwar abubuwan miyar mu, kin gane?